this song. I love na zuwa ba. Allah ciyawa. Kana san mu lefe ne matsalata. Magana lefe ne matsalata. Kana san aure. Lefe ne matsalata. Data, ba data. Ba recession fa. Kana son waya. Kana son live call. Recession. Live chat. Live chat. Live chat. Live stream. This is immortal technique. Harlem, New York, all over the world. Ramadan. Hello, Bush. Ya ke ne? Taho yanzu ne? Kai, kuna ina? Sannan ni dai yanzu ina hanyar gidanku. Wai ka mato gidan mu already? A ban zo ba ga ni dai ina hanya dai zan zo. To, ka san abin da za a yi? Eh. Ba na ma gida yanzu, amma zan kira ka nan da minti 5 ko. Alright to, sai an jima. Sa sauti. Sa wata. Ya track na mawaɗe ba ne. Okay, a sa musu wata. Let me check. Idan na da. Ka gani wannan gayin ya ce mun yana hanyar zuwa. To, guys, zan sauka saboda za mu jima da wancan mutum. Guys, thank you for the love. Okay, guys, me love. Thanks. Samira, I see you. I'm not crazy. Okay, I'm only crazy for you, go? I know. So, guys, me, I'll be going off because I'm with Abuwa. And if you're in Kano, you can come and meet us at Minjibur today. Let me shoot a video on one wagon. If you are free, you can come to Minjibur. Make sure you wear white and red. White and red combination. Come and meet us at Minjibur today. Minjibur Park. What time? Come on, Jenny. Shabu. Come and meet us at Minjibur. Karfe 12 ku zo Minjibur ku same mu. Make sure you wear your red and white kaya. We are going to shoot this video. Your red cups are ready. So don't worry, just come with the white and red. Ja da farin kaya combination. Please come and meet us at Minjibur Park. Anjima Shabiu. Za shooting video. Yes, thank you very much. Zan sauka yanzu saboda zamu dan fara preparations for tafiya Minjibur. Thank you guys. Bye bye.